farkon makon nan ne aka zaɓi shugaban Najeriya a matsayin sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS ba tare da hamayya ba, yayin taron ƙungiyar wanda aka gudanar a ƙasar Guinea-Bissau. Tinubu ya gargaɗi akan a daina juyin mulki a Afirka ta Yamma. Majalisar Tarayya ta ce a soke ƙarin kuɗin makarantu da aka yi wa ɗalibai na jami'o'i da na kwalejojin gwamnatin tarayya. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Kashim Shettima ya gana da mataimakiyar shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, Amina Muhammad, da matashiyar nan 'yan rajin kare haƙƙin ilimin mata, Malala Yousafzai. Hukumar hana fasakwauri ta ƙasa reshen jihar Ogun ta ce an kama tireloli 37 na shinkafar gwamnati a sassa daban-daban na jihar. Babban kwamandan Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya kama aiki gadan-gadan a jiya Laraba. Daurawa ya bayyana ƙudurinsu na ci gaba da auren zawarawa bayan ya karɓi faretin ban girma. Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi ta mayar da harshen Hausa a matsayin na farko a hukumance wajen ci gaba da ayyukanta. Hukumar ƙididdiga ta ƙasar Ghana ta ce hauhawar farashi ta ƙara ƙasar zuwa kashi 42.5 a watan Yuni sakamakon farashin kayayyakin abinci da kuma kuɗin haraji.